Mene cikakken sunanka? Sunana Amadu. Ahmadu wane? Amadu Magaji. Ahmadu Magaji daga wani karamar hukuma a jihar Kaduna. Ka taɓa yin aikin haji babu ko wannan ne aikin hajin ka na fari? Wannan ne na farko. Wannan ne na fari. To baba gashi kun wahala a airport jigila. To yanzu me shawara a mai da kai gida ko dai ka yadda a karsa? Gida ina. Najeriya mana inda ka fito. To kai ka kawo ni da. Ashe ba ka da kunya. La'ila. Kai jama'a. Ni. Kai ka ban dariya yau. La'ila. Ne baba ba ka so mai da kai? To ina. Wai na ga wahalar da ka sha shi nake ji baba. Ai ba damuwa. Ba damuwa ba. Ba komai. Akwai bayan wahala sai daɗi. Haka yake baba. Haka yake baba. To baba shekara ka nawa kana so ka zo aikin hajji? Ban taba ambata ba ko sau daya, amma bana da Allah bai ɗaya rabin ga na zo. Sai ga ka zo. To ya aka yi noma kai ko kiwo ko ɗan siyasa? Kiwo a'a bana siyasa ne. Kiwo? Ina iyaka. Ina iyaka kuma sai Allah ya yarda. To wace addu'a kake ga 'yan uwa waɗanda Allah bai ba su ikon aikin hajji ba? Ai Allah zai ba su tun da dai na zo. Zan roƙa masu. Haka ne baba? Ya kake? Haka ne. Kai. Ai ba ni ka don Allah yadda. Haka ne baba? To yayi baba Allah ya taimaka. Amin, na gode.